Cikakken martani zuwa ga munafuka Aisha Idris. Masu sauraro, ina muku rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi maganar wannan munafukar a cikin Alƙur'ani mai girma. A daidai lokacin da gabaki ɗaya musulmai na duniya a kowace ƙasa ta duniya suke alhini da nuna Allah wadai da abin da la'antacce shugaban ƙasar Faransa ya aikata, babu wata ƙasar musulmi da hankalinta bai tashi ba, babu wani musulmi wanda bai fito ya nuna Allah wadansa game da wannan abu ba. A daidai lokacin wannan tsinanniyar ta fito tana bawa la'antacce shugaban ƙasar Faransa sakariya, tana goyon bayansa, tana mai nuna cewa musulmai ba su kyauta ba akan abin da suke ƙazafi suke wa Faransa, kuma fitina suke so su tadar. Wannan mata tsinanniya ce, kafin ta furta irin wannan kalaman Allah ya gaya mana za ta furta, kuma ga hukuncinta a Alƙur'ani mai girma. Za ku ji abin da na gaya muku. Duk wanda bai fahimci abin da na faɗa a Alƙur'ani ba, bayan ya ji abin da ta faɗi, ba mamaki fiƙihunsa ne bai kai ba. Amma haƙiƙa wannan tsinanniyar ita ce wadda manzon Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani mai girma. Za mu ji abin da ta faɗa, kuma za mu kawo ayoyin da Allah ya ba mu labarin za ta zo, kuma ta zo ɗin gashi tana faɗa. Allah barakatu. Ya kamata ku gane wani abu guda ɗaya. Mutane ana ci gaba da posting, ana ci gaba da zagi da tsinuwa da haddasa fitina, ana dai kokari dole dai sai an haddasa wannan fitinan tsakanin musulmai ko in ce duniya gaba ɗaya da ƙasan France. Wani abu guda ɗaya tak da mutane da basu sani ba shine shi Emmanuel Macron da ƙasan Faransa gaba ɗaya basu ma san mutanen mu suna yi ba. Da wasu bidiyo na ƙarya da mutane suke ta kirkirowa, wai Faransa suna ƙona Ƙur'anai, wai wallahi fitina a kunce take, din mai haddasa shi Allah ya tsine mai albarka, ba shi ba har zuri'an shi gaba ɗaya. Kullum mu ne problem, mu ne musulmai kullum a cikin haddasa fitina da ƙananan maganganu da gulma. Dole sai an ce wai kana son manzon Allah a public, a private kuma ƙarya, kila ba wanda ya kai ka zunubi, babu wanda ya kai ka sabon Allah da shan giya da caca da sai da drugs, in ke mace ce da prostitute, amma kuma a public dole sai an ce kai mutumin kirki ne, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai musulmi ne kuma cikakken musulmi wanda ka yadda da Allah da manzansa, ai ka san abin da Allah ya faɗa akan fitina. Ai fitina a kwance take, duk mai ta da ita Allah ya tsine mishi. Amma mu dinga kirkiro labaran ƙarya, propaganda muna ta yadawa dan kawai mutum yana so ya suna, dan kawai mutum yana so a ce mishi shi mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da can wai baka nuna soyayyanka da manzon Allah ba, sai yanzu ka fage da shugaban ƙasar Faransa. Alhamdulillah, waɗannan su ne kalaman wannan la'antacciya. Kamar yadda muka gaya muku, Ubangiji ya gaya mana halayen wannan tsinanniya a cikin Alƙur'ani tun kafin ta aikata. Da farko, sallamar da ta yi ba mu amsa mata ba, domin munafuka ce, ba musulma ba ce ba. Na biyu, da'awar musulunci da take yi, aikin banza take yi. Kafin ta yi da'awar musulunci, su Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul sun yi da'awar su musulmai ne, amma kuma halayensu na kafirci Allah ya ƙaryata su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idan munafikai suka zo maka suka ce ya ma'aikin Allah, mun shaida kai annabin Allah ne. Allah ya ce ai dama Allah ya san kai annabin sa manzon sa ne, kuma amma Allah ya sani munafikai ƙarya suke, Allah yana ganin zuciyarsu. To abin da ya faru ga wannan mata kenan. Ta yi da'awar cewa musulmai suna neman fitina. Musulmai suna neman fitina, suna ƙazafi ga ƙasar Faransa don neman fitina. Wato ita ɓatancin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne damuwarta ba. Wanda suka yi zane da dogewa da shugaban ƙasar Faransa ya yi akan sai ya fito da zane na ɓatanci ga manzon Allah, ba wannan bane ya dame ta. A'a, ita musulmi su ne masu neman fitina a wajenta. Su ne masu neman fitina, sannan a wajen taƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa izgili ba fitina bane, amma kuma su zunubi ko shan giya shine fitina. To bari mu ji me Allah ya faɗa akan wannan tsinanniya. Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba aya ta 49 Allah ya ce, wa minhum, daga cikin munafikai, man yaqulu udhalli wala taftinni, akwai masu cewa wai ya ma'aikin Allah kai mun uzuri
kada ka fitine ni, wato wai annabi ne zai je fasa a fitina. Allah ya ce musu ala fil fitnati saqatu, ai a cikin fitinar suka fada. Wanda ya wannan maganar yana faɗin ba zai je inda annabi ya tura shi ba, munafiki ne, wai akwai mata kyawawa kar ya je ya rudu da su. Sai Allah ya bayyana cewa yo ai fitinar sabawa annabi Muhammad da raddi ga manzon Allah, fitinar munafici ita ce mafi girman fitinar da suka fada sama da abin da yake faɗi. To kaga wannan la'antacciya tana magana akan cewa wai ana da'awar san annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana tada fitina, ana shan, wanda watakila ma mutum yana shan giya yana zina. A haukan wannan tsinanniyar ta zaci cewa shan giya da zina da ayyukan laifuffuka su suka fi girma sama da aikin munafici. To ki sani yake tsinanniya, kin Allah da kin manzan Allah da bawa kafirai kariya wannan fita ne daga musulunci. In kin yi sallah ma Allah ba zai karba ba, in kin yi azumi Allah baya so. Amma mashayin giya da mazinaci, mu abin da Qur'ani ya nuna mana, ko ba su ce sun tuba ba, in suka mutu matukar da imani a zuciyarsu, in Allah ya ga dama ko kaɗan wuta ba za ta shafe su ba, Allah zai iya yafe musu ya sa su aljanna. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafa ai shirka da shi, ka sa masa kishiya. Yana daga cikin shirka mafi muni izgilanci ga annabinsa da goyon bayan kafirai masu izgili ga addinin Allah da ayyukan munafici irin wanda kike yi. To ki sani cewa Allah baya yafa irin wannan, amma yana yafewa mazinaci, mashayin giya, dan luwadi, ko da bai ce ya tuba ba. In Allah ya ga dama ya sa shi a wuta, in ya ga dama ya ce shi je aljanna, ba ruwan Allah. Amma wanda yake kafirci ko wanda yake munafici, wallahi innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai a can ƙasa suke, Allah ba zai taba yafe musu ba. Ba maganar yafiya, ba yanda za a yi ka mutu kana shirka ko kana aikin munafici ka je kuma ka ce wai ana sa ranka tu Allah ya yafe maka. Duk irin bannar da kake wa Allah, ko da ka shiga wuta akwai ranar fitowa zaka tafi aljanna in Allah ya so. Babu wanda zai dawwama a wuta daga cikin masu zunubi waɗanda suke da tauhidi. Amma munafikai da kafirai da zindikai in suka shiga wuta ba za su fito ba har abada, irin yadda shedan da fir'auna ba za su fito ba. To ki sani ke kika fada a fitina, kamar yadda Allah ya faɗa, wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, sun fada cikin fitina, yanzu ne ma suka fadawa fitina. Domin martani ga annabin Allah da izgili ga addinin Allah da manzansa, wannan shine mafi girman fitina, abinda munafikai ba su sani ba kenan. Allah ya ce wa inna jahannama la muhidatun bil kafirin, lalle ne wutar jahannama tana kewaye ga mutane kafirai. Sai Allah ya kafirta mai wannan magana. To ke ma kin kafirta, kin yarda daga irin wannan lafazin da ke aikatawa. Sannan kina farin ciki da musibar da ta samu manzon Allah. Ba karaman musiba bace wani yazo ya dauki biro da takarda ya ce zai zana manzon Allah hoto na izgili, a fito ana tsokalar musulunci, amma kina munna da wannan, kina bakin ciki da ci gaban musulunci. To Allah ya ba mu labarin ki yake munafika. Allah ya ce in tusibka hasanatun tasu'uhum, in wani abu mai kyau ya same ka ya ma'aikin Allah ba sa so. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu, in wata musiba ta same ka ya ma'aikin Allah sai kaga suna murna, suna qad akhadna amrana min qablu, mu dama mun rike al'amarin mu, mun yi taka tsantsan, tuntuni muka tsaya muka kare kanmu, ba mu biya manzon Allah ba. Wai tawallaw wa hum farihun, sai su juya baya suna masu farin ciki. Kun ga kenan wannan la'antacciya, inda a ce ta dalilin wannan abu da yake faruwa da wannan Allah wadai da musulmi suke nunawa, da a ce kafiran duniya za su kakkashe musulmai, dadi za ta ji, za ta rika cewa ni dama ban shiga cikin masu Allah wadai da shugaban kasar Faransa ba, dama mu mun riga mun san haka tana iya faruwa. To irin abin da ya faru kenan. Wannan la'antacciya a wajenta, wanda ya zana manzon Allah ya tsokalo musulmi, shi bai ta da fitina ba. Musulmi da suka fito suna Allah wadai su ne masu ta da fitina. To tsinuwar Allah mai bibiyar juna har zuwa tashin alkiyama su tabbata a kanki. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana, Allah ya ce to kul a gaya wa munafikai lan yusibana illa ma kataballahu lana, babu musibar da za ta same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Wa huwa maulana, Allah shine majibancin lamarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kaɗai mu ne za su dogara. Da haka mun dogara ga Allah, ba shugaban ƙasar Faransa ba, ba na Amerika ba, ba na Rasha ba. Idan kafiran duk duniya da matattunsu da rayayyunsu da wanda ba a yi ba da wanda za a yi nan gaba za su yi taron dangi a kanmu, wallahi mun rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a gabayan mu. Ke kuma munafuka ki je za ki ga abin da Allah zai miki. Baya ga haka,
kina jira ki ga bala'in da zai biyo baya akan musulmi, to Allah ya gaya mana yace qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ba komai kuke ba abin da kuke jira ya same mu sai ɗayan bi mai kyau. Ku kuna tunanin bala'i, to in bala'in ko dai mu ci nasara akan makiyan mu, Allah ya gaya manzon Allah ya gaya musu haka, ko kuma a'a kafirai su kashe mu kamar yadda kuke sa rai kuke fata, to mu ai a wajen mu abu ne mai kyau, shahada muka yi. Allah ya ce wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, mu kuma muna jira mu ga Allah ya saukar da azaba a kanku, Allah ya ɗora muku musibar wata azaba daga gare shi, au bi aidina, ko kuma a hannunmu Allah ya azabtar da ku. Allah ya ce fatarabbasu, don haka ku je ku jira, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna jira mu ga me Allah zai muku. Wala Allah wannan tsinanniya naji tana da'awar ita musulma ce, tana da'awar cewa wasu suna ƙarya san annabi amma suna shan giya, suna zina, suna karuwanci. Dole sai an ce su masoya annabi ne. To ki sani cewa in kina zaton cewa kina yi wa Allah wani abu na addini wanda ta dalilinsa kike tunanin Allah zai miki rahama, ko kuma ba ki aikata wani zunubi da Allah ya haramta, wannan shine zai kai to ki sani cewa aikin munafici da kike ya rushe duk abin da kika aikata. Wallahi kin yi ridda daga irin waɗannan kalamai da kika aikata. Kuma ki sani cewa Allah ya ba mu labarin hakan a cikin Alkur'ani, ya gaya mana duk abin da munafiki ya irin abin da kike zato aikin banza yi. Shi wancan musulmin ya sha gire zinar amma da imani a zuciyarsa da san manzon Allah a ransa, wallahi ya fi alkhairi, bal ma Allah zai iya sa shi aljanna, kai ko ya shiga wuta akwai ranar da zai fito. Karanta Alkur'ani, Allah ya gaya mana ke an yi walƙiya mun gan ku munafikai. Allah ya ce mai Ƙul ka gaya musu su munafikan, an fi ku je ku ciyar da dukiyarku, ɗau'an aukar han, kuna so ko ba ka so, aikin banza ku kai. Allah ce lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓi aikin ku ba. Me yasa ba za a karɓi aikin su ba? Allah ce innakum kuntum qauman fasiqin, lalle kun kasance mutane munafikai. Fasikai anan munafikai ake nufi. Kai sai Allah ya ƙara bayyana abin da yasa Allah baya san da'ar su, yace wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba komai ya hana a karɓa ciyarwar da suka yi ba, Allah ya ki karɓa, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, sai dai dan wannan munafikan sun kafircewa Allah da manzansa. Abin da yake tabbatar da cewa munafikai ake nufi, sai Allah ce wala ya'tuna salata, ba sa zuwa su yi sallah illa wa hum kusala, sai suna masu kasala, wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa ciyarwa sai a halin ki. Kaga kenan suna sallah, sukan yi ciyarwa, amma Allah baya son sallar tasu saboda kafirai ne, amma su basu sani ba. To wannan shine halinki a yau yake munafika. Dan haka muna ga miki mutum mashayin giya, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi ire-iren ki dubu masu sallah wanda ba sa yin zina. Akwai sahabi da yake shan giya, ana masa haddi, an zo an masa bulala ta shan giya, an kuma wani ya ce masa Allah ya tsine masa. Annabi ya ce ya kake tsine masa? Ya ce ya Rasulullahi kullum sai an masa haddi. Manzon Allah ya ce a'a, ai yana son Allah da manzansa, wannan so da yake wa Allah da manzansa bai cancanci waccan tsinuwa ba. Saboda haka ki sani yake la'antacciya, ke makiyar manzon Allah ce, wallahi ba kya son annabi, ko da kin riya kina son sakin faɗa a baki, ke ko da zuciyarki ta labarta miki hakan, to ƙarya kike yi, ba san manzon Allah kike ba. Da nassin alƙur'ani, domin duk abin da muka faɗa anan Allah ya gaya mana siffofin munafikai, siffofin ki. To saboda haka Allah ya faɗa ba komai yasa aka ƙi karɓar aikin munafikai ba, sai dan kafircewa Allah da manzo da suka yi. Sallah in suna lalaci, duk cewar da za su yi ba sa yi dan Allah. To wannan shine lamarinki, kuma mun faɗa mun kuma faɗi. Abu na gaba daga cikin sufofin wannan munafika, me ya kai ta ga yin wannan magana? Neman yardar turawa, neman kwaɗayin abin duniya, so take ta samu kuɗi. Maƙiya Allah na duniya su yabe ta, a ɗauki duniya a basu. Sannan babban abin da ya ruɗe ta bayan ga haka shine ni'ima da take ciki a ƙasashen Yahudawa. Tana zaton cewa duniyar da take samu da kuɗin da suke samu shikenan ta sha. To Allah ya gaya mana, yace fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, dukiyarsu da 'ya'yansu kada su baka mamaki. Dan haka kakke zaci cewa abin da kike samu na kuɗi, ke ga cewa kin yi wannan kwabar kin zauna lafiya ba abin da ya same ki zaci cewa ruwa ta sha. Wallahi ki jira abin da Allah zai miki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyarsu
dukiyoyinsu da 'ya'yansu su burge ka, inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha. Allah ne yake so ya azabtar da su da dukiyar fil hayatid dunya, anan duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, sannan rayukansu su bar gangar jikinsu, wato su mutu alhalin suna kafirai. Ma'ana duk irin ni'ima da daular duniya da munafiki zai samu, yau ai Allah ne yake so ya azabtar da shi da wannan duniyar, sannan ya mutu a kafiri. Shi yasa yana munaficin amma kuma ana ta shimfiɗa masa duniya. Sannan musuluncin da kike da'awa, Allah ya gaya mana ƙarya kike. Allah ya ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum, suna rantsuwa da Allah su ma musulmi ne, suna cikin ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, alalin ba sa cikin ku. Wannan munafikai na zamanin Annabi suna rantsewa ne saboda har zuciyarsu suna labarta zuciyarsu su musulmai ne, amma Allah ya san ƙarya suke. Ke ma yanzu da'awar cewa mu musulmi muna ta da fitina, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya tsine miki albarka, wallahi ke ba musulma bace. Allah ya ce me suna rantsuwa suna cewa innahum minkum wa ma hum minkum, rantsewa suke wai su musulmi ne suna cikin ku, alhalin ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai mutane ne masu rarraba kan musulmi. Ta tafi can tana da'awar cewa ana neman fitina, amma Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, domin karshen fitinar da wannan la'antacciya ta fada raba kan musulmi. A yau kan musulmi ya hada akan Allah wadai da abin da wannan la'antacciya aikata. Yau kin fito kina cewa musulmin su ne masu tada fitina, masu raunin zuciya daga cikin wawaye da makwadaita duniya, masu raunin imani za su iya binki su rudu da ke, shikenan kin raba kan musulmai biyu. Abin da kika zo yi kenan, kwangilar da aka baki kenan. To Allah ubangiji ya fiki alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai kin wulakanta a duniya, wallahi sai kin wulakanta kuma ba za ki tuba ba, domin Allah baya karɓar tuban munafikai. Allah ya ce summun bukumun umyun fahum la yarji'un, makafi ne ba sa ganin gaskiya, kurame ne ba sa jin gaskiya, bebaye ne ba sa faɗin gaskiya. Allah ya ce ba za su taɓa dawa kan daidai ba. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wannan ayar dalili ce akan munafiki ba zai tuba ba. Yoga aya ma Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Dan haka duk mutumin da aka jarraba da munafici to an so a kona shi a wuta, wallahi ba a so ya tuba ba. Gwanda ka zama zallar kafiri, watakila wata ranka tuba, domin an dabarbarce munafiki yana zaton shi musulmi ne amma ba musulmi bane shi, shine masifar da ta samu munafiki. To saboda haka Allah ya gaya mana kutun kafin ku zo ya ku munafikai. Ubangiji ya ce wa yahlifuna billahi innahum minkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Karshe Allah ya gaya mana duk inda suke da'awar musulunci ba za ku gane cewa ƙarya suke ba, sai ranar da wata musiba ta samu musulmai, suka samu wata 'yan mafaka, sai su koma wajen kafare suna sukakku. Allah ya ce law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, aw magharatin ko wani dan kogo na dutse, aw muddakhalan ko wata mashiga, lawallaw ilayhi wa hum yajmahun, da sun juya zuwa ga wannan mashiga alhalin suna masu gaggawa. Malamai suka ce abinda ake nufi lamarin munafikai, da za su samu wata 'yar dama, musulmai sun yi rauni, kafirai sun yi ƙarfi akan musulmai, to da sun karkata zuwa ga kafiran da gaggawa, sun tafi suna munna da abin da ya samu musulmai na bala'i. Abin da wannan munafika ta yi a yau kenan, wannan musiba ta samu musulmai. Annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita, an zo an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin bata fito tana Allah wadai da abin da makiya addini suka yi wa manzon Allah ba. Ta samu mafaka, ta koma tana kare wanda suka ci soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fito suka nuna ba sa so, ba su goyi baya ba. Ta fito tana cewa suna neman fitina. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhidatun bil kafirin. Tun kan a haifi wannan la'antacciyar aka yi ta yin munafikai, kuma ubangiji ya gaya mana su haka za su yi ta zuwa tashin alkiyama. A ƙarshe abin da zan ce, ba ni da lokacin hakaito sauran maganganun wannan la'antacciya, iya wannan gwargwadon da ne magana akai ya wadatar. Wannan mata abin da nake faɗi shine ta zama izina akan sauran makwaɗaita daga cikin masu kwaɗayin abin duniya, waɗanda komai za su iya yi akan kuɗi. To kun ga yadda ta bar musulunci, ta zaɓi duniya akan lahira, ta zaɓi ƙin manzon Allah saboda neman duniya. To saboda haka muna gaya wa sauran 'yan uwa musulmi, ku yi takatsantsan da wannan zamanin, ku yi takatsantsan da wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Wannan shine kaɗan daga fitina da manzon Allah ya faɗa za ta fara ƙarshen zamani. Mutum zai waye gari mumini kafin dare ya zama kafiri, irin wannan ne. To saboda haka 'yan uwa, ku ci gaba da karatun addini, kar ku bari a ruɗe ku. Ku nemi duniya, iya neman duniya, amma ku nemi lahirarku. Ku zurfafa, ku yi ilimin boko mai zurfi, amma ku yi ilimin addini. Duk
irin matakin da za ku kai a ilimin boko ku kai ku zama duk abin da za ku zama, amma ku tabbatar da cewa aƙidar ku ta musulunci tana zuciyarku. Kar ku bari a yaudare ku da kuɗi, kar ku bari a yaudare ku a duniya. A ƙarshe abin da nake faɗi shine wallahi ba musulmi ba ko kirista mabiyin addinin kiristanci in ya bari aka ruɗe shi aka raba shi da kiristanci kuma bai shigo musulunci ba, aka ruɗe shi da zallar duniya ya ci gaba da ra'ayin irin wayannan la'antattun masu da'awar cewa mutum yana da damar yancin abin da ya ga dama, to wallahi sai masifa ta samar, domin an halakar da shi domin ko addinin kiristanci bai ba mutum dama ya abin da ya ga dama ba. Babu wani addini da zai baka damar ka yi abin da ka ga dama, dole akwai ka'idoji na rayuwa da zaka tafi akai. To kuma yaya addinin musulunci? Da haka yan uwa musulmi, Allah yana gaya mana alqur'ani mai girma, ya ayyuhallazina amanu taqullaha fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wadanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, ku dawwama kan tsoron Allah, kar ku kuskura kuma ta sai kuna musulmai. Wa atasimu bihablillahi jami'a, ku rike igiyar Allah gaba daya har zuwa ƙarshen aya. Da haka yan uwa, wannan matar darasi ce akan sauran mutane waɗanda duniya take rudar su. Wallahi duniya ba komai bace, zaka mutu ka batta. A yau aka cire ranka, babu amfanin da dukiya za ta ma, aikin kashi zai cece. Abin da yawa daga cikin mutane suke zato munafikai sai a zamanin annabi ne kadai. A'a, yau zamanin annabi baya karewa har alkiyama ta tashi. Shine mai wannan zamanin sallallahu alaihi wasallam, shine annabin karshen zamani, ba wani annabi a bayansa. To tun daga zamanin annabi har zuwa tashin alkiyama munafikai suna nan. A ƙarshe ma dai a cikin munafikan da za su zo nan gaba kafin zuwan manzon Allah, 'yan bayansu akwai wanda sun fi tsananin munafici sama da wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ire-iren wannan matar kenan. To saboda haka munafikai suna nan a cikinmu. Hausawa suna magana da Hausa, suna sanya riga irin ta Bahaushe, suna lullubi irin na musulmi, suna da'awar su musulmai ne amma kafirai ne, munafikai ne, sani ne basu yi ba. Dan haka ƴan uwa musulmi, ku kula da aqidunku, kar ku bari a ruɗe ku da duniya a raba ku da musulunci. Wannan shine abin da zan faɗa akan ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da munafikai. Allah ya karya kafirai da munafikai. Allah ka ƙara wa annabinka sallallahu alaihi wasallam daraja. Ya Allah, duk wanda ya ji ciwon abin da aka yi wa manzon Allah ya fito ya nuna Allah wadai, Allah ka ƙara masa lafiya da nisan kwana da albarkar rayuwa. Allah ka albarkaci rayuwarsa da zuriyarsa. Allah ka azurta shi, ka yalwata masa. Ya Allah, duk wanda ya farin ciki da abin da aka yi wa manzon Allah na batanci, ya ƙi nuna alhininsa akai, ko yake ganin musulmi ba su yi daidai ba, Allah ka haɗa shi da rashin ganin daidai a rayuwarsa. Ya Allah, ka haɗa shi da mutuwar ɓarin jiki. Allah ka haɗa shi da musibin cikin dare, ka haɗa shi da musibin cikin yini. Allah ka cire masa farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya isa tsakaninmu da wannan mata, Allah ya saka mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.